ina wayar da na cika to min da ita. Ka ta nan. Wannan ce wayan? Ita ce. Ga wannan waya ba memory a cikin ta amma ta fi mai memory a tsari. Kana ganin ta. A aiki na fa. Ba matsala oga, in dai wannan waya ce ta san hannunta. Sai oga. Arika. Ai, wannan bayan nan bace da bacin amana ta. Ne ba shi bane sun dai yi kama ne. Wanda ya gaya musu ba na son wasa a aiki na. Ba wasa. Wannan ba tsohon ba sabon hannu bane ba. Kaga wannan daidai ke. Ba mu sami yanda muke so daidai Ba matsala. ba matsala. Ya aiki. A oga. Anyway, ba ka fito tun shekaran jiya ana tun gani a kai musu sakon nan kuɗin su ba. Na gama shiryawa yanzu. Tun shekaran jiya kuɗi na abin na baka sako ka musu ba kai musu kuɗin su ba. Na gama shiryawa. Ha? Wai shi ba tun shekaran jiya ana ta abu daya. Ha? Wannan irin abu ne. Haba. Babai na kuɗi. Lafiya? Ina kuɗi. Mu mun san da kuɗi a gidan nan. Ka ba mu kuɗi ko yanzu nan zaro dan kan kashe shi. Kana ina ne? Mun ga musu kuɗin nan. Subhanallah sannu. Wallahi kudaden nan hannar inda zan je wallahi su kare. Wallahi kudaden. To yanzu nawa za a samu? Ai, nawa za a samu? 100 ne kawai. 200 za ku samu. Kai dan uwarka ba mu hana kowa shiga nan yankin ba. Hai ni kike zagi? An zage ka kai waye? Ni? Kan bura uba. Ni za ku nuna wuka, ni za ku yi wa dabara da wuka. Kai waye an nuna ma. Ni din Kai waye. dan uwarki ne ki hai. Kuna dan uwarki. Wallahi duk wanda ya gudu hai na harbe ci. Kan bura uba. Hai ni dan uwarki wane ne? Kai Allah. Da kashe kike shewa dan uwar. Wallahi duk uwarku kowanne ya aje wukan nan ku kawo cina. Dan Allah dan Allah. Wallahi duk wanda ya gudu hai na harbe ci. Dan shagu kananun barayi. Kai ni kuke zagi a daji na. Wallahi ka gani Bura babu uba. wallahi babu. Ke Ba me kake so? dan uwar kuren ku nake so ku duka. Dan uwar ku samun kuɗin nan a jaka duka da wayoyin nan ku bani ci. Kuma ke ki cire ke ogan ki cire rigar ki daure man biyu kuma dan uwar ki sigarin fa. Ka ce nan ta ora ce. Dan uwar ku ni ina shan sigari ne. Dan uwar ki ni ina waje har da wani oga ne bayan ni. Zan kace ki wallahi tun ɗazu kike yi man ganganci mikoci. Kawo ci nan ce ya. Cire rigar ki daure man su. Wannan ci da ogan ke ma cire rigar ki baci. Shegun ƙananan yan iska masu sata cikin gida. Hai ku ci gadaji ne in cata kuke son yi. Ƙananun barayi. Atsu ba dan uwarki kwanta. Shegun ƙananun barayi. Wallahi duk wanda ya tashi a rado haina harbe.